Assalamu alaikum. ‘Yan uwa barkanmu da yau. Bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan wata lanta mai abin mamaki. A gaskiya wannan lancar na san za ta burge mutane da dama. Domin gaskiya ni ma wannan lance burge ni ne ta sosai. Shi yasa na ci to gaskiya bari in yi bidiyo in nuna wa mutane waɗanda ba san wannan lancar ba. Gaskiya da zaran sun ganta to su garza su je su ɗauko ta. Gaskiya lance tana da abin burgewa sosai. Kuma na san za ta burge ku. Shi yasa na ce bari in maku bidiyo in nuna muku wannan lance. Gaskiya lance tana ɗauke da abubuwa na burgewa. Saboda haka yanzu bara mu je mu downloading ɗinta. Ga yana yanzu na shiga a Play Store nawa. To da zaran ka shiga Play Store naka sai ka je daga can sama wurin search sai ka danna. In ka danna sai ka rubuta gravity launcher. Sunan launcher kenan. Gravity launcher. To ga nan da yake ni har ma ta bani shi da yake dama na taɓa rubuta. To ga nan kawai zan danna yanda zai kawo ni direct. Yauwa to dan uwa an ka rubuta wannan shine ga nan da yana loading. To wannan shine fuskar gravity launcher din. Ga nan idan ka diba za ka ga logo ɗinta nan. Kana kuma mutum 3,000 da kusan 600 sun yi review kanta. Kana dan shekara uku abin da ya sama za su iya downloading ɗinta. Kana kuma mutum miliyan 1 da wani abu sun yi download din wannan lanca. To da yake ni na riga na yi downloading shi yasa suka sa man open nan, amma kai da baka yi downloading ba za su sa ma installing. To idan kai installing sai ka danna open ka shiga. To abin da za a yanzu bari mu shiga cikin lance sai mu ga yanda take. Za su dan dinga sa ma talla, to ka dinga kokarin kawai close kana rufe tallai. Sai suna dan sa talla akai haka, da yake ta kuɗin ba ta kuɗi bace ba ta free ce. In ta kuɗi ce ba za su saka ma talla ba. To yanzu ga nan zan shiga cikin lancar direct sai mu ga ita wannan lanca mai abin mamaki ya take. To wannan ita ce huskar da za ta baka. Ga yana application ɗinka za ka ga tun yanzu ma sun fara moci. To sai ka danna inda ke da tsakiya, kun ga nan da na danna ga nan application ɗin yana zubowa. To yanzu za ka dinga jujjuya su, za ka ga kamar suna cikin tire, kamar irin duwatsu haka cikin tire. Za ka ga ka kaɗa su kake yi, kuma duk wanda kake son ka taɓa kawai da ka haka ka dangwala hannu kan shi. To za ka ga kana dangwala za ka ga ka shiga cikin shi, duk wanda kake son ka taɓa. Kuma ga sanin abin za ka ga gaskiya tana dan burgewa wannan lance. Za ka ga application din he abin ga kake da su, he gwamza su kake, he ka tunanin wani in ya faɗo zai fashe, amma ba ga dai nan wuraren dai. Gaskiya wannan lecture tana da abin burgewa, na san za ta burge ku. Shi yasa na ce to bari in muku bidiyo kan wannan lecture in nuna muku ita. Na san da yawa za su yi sha'awar ta su ɗauko ta. Da Allah idan wannan bidiyo namu ya burge ka, kada ka manta ka daure ka danna mana alamar subscribing, kai mana sharing, kai mana liking, yadda da zaran mun saki sabbin bidiyo za a dinga sanar da ku. Kuma ga nan wuraren lecture gaskiya ga nan yanzu na danna setting. Da ƙyalla samu na lalubo shi ga nan kun ga na danna. To kana kuma akwai wani abu guda, idan kana son ita wannan lanca kuma ka fidda ta daga kan display naka, to kun ga nan na danna minimize. To sai ka danna ga home lanca ɗinka nan daga ƙasa. To da ka danna to kaga lanca, to abin ganka ya dawo normal kenan yanzu ba tare da wata lanca ba. To wannan shine hanyar da zaka bi domin cire ta, domin mu san ta yaya za mu saka ta, ta yaya za mu cire ta. Domin wata lance gaskiya tana da wahalar cirewa, sai kai ta wahala. Da Allah dan uwa ka daure ka danna mana alamar subscribing, kai mana sharing, kai mana liking. Mun gode da halartar wannan channel namu, sai an ji ku.